Assalamu alaikum masu sauraro. Kamar yadda muka saba kullum a yau na ɗauko bayani ne akan yadda za ka mayar da Facebook account zuwa ga professional. In an ce Facebook professional shine irin Facebook ɗin wanda za ka gani asali ba feji ba ne, daga baya aka mai da shi feji, wanda su Facebook kansa suke kiran shi da ɓangaren ƙwararru, sashin ƙwararru. To shi dai irin wannan da dai an fi amfani da shi irin kamar mutum friend ɗinsa sun cika, sun kai irin 5,000 ɗin nan, shi kuma a lokacin yana so ya ga mutane sun ci gaba da bin sa, sannan kuma ya ci gaba da tara friend ɗinsa. To a wani lokacin da ake mayarwa, amma kuma yanzu ko yau ka buɗe Facebook ɗinka za ka iya mai da shi professional, sannan kuma za a riƙa yin follow ɗinka, a riƙa bin ka. To da farko abin da za ka yi shi ne, idan ka hau kan Facebook ɗinka kamar haka, idan ya buɗe sai ka dawo wajen sashin profile ɗinka kamar haka. Sannan bayan ka zo ɓangaren profile ɗinka sai ka duba wani wuri da za ka ga tambari guda 3 ƙasan hoton nan naka, yauwa gashi wannan gurin. To sai ka danna gurin, idan ka taɓa za ka ga an baka choosing da yawa. Daga cikin choosing ɗin in a harshen Hausa kake za ka ga akwai ɓangaren ƙwararru, in kuma a Turanci kake za ka ga wani wuri da aka yi professional. In ka shiga wannan gurin ya buɗe kamar haka, yauwa to sai ka ɗan jira, sannan sai ka zaɓi on ba off ba. Idan kai on ɗinsa to za ka ga ya dawo da kai kamar haka. To daga nan shi kenan ka dawo za ka riƙa ganin friend ɗinka sun koma followers, kuma daga zarar friend ɗinka sun kai 10,000, sannan kuma adadin abin da ka ɗora na nauyinsu ya kai minti 3 minutes in views 3,000, sannan kuma adadin in ya kai masu gani sun kai 600,000, Facebook zai iya karɓar ka kai monetize kana karɓa har Allah ya riga ya sa kai ma ka fara cin moriya hakan. Bisalam. Idan ka manta ba kai subscribe na wannan YouTube channel ɗin na ba, to za ka yi saboda